don haka in muna son zaman lafiya aure mace ta tabbatar tana wa mijinta biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba, shi kuma ya tabbatar zama da ita akwai kyautatawa. In ɗinkin sallah ne ya kyautata mata, dan pocket money duka urufi ne, daga lokaci zuwa lokaci ɗauki ka bawa iyalanka, idan sati ne, in wata ne, suna da hidimomin da ba su iya tambayan ka ba. In kana da hali, kana da salari, Allah sa kana ɗaukan 150, sai ka ce to duk wata ke zai rika baki naira 20,000 ko 30,000. In wani watan ya fi karfin ka za ta fahimce ka, saboda ki haƙuri wannan watan akwai biyan kuɗin makarantar yara, akwai biyan kuɗin gida, a to ba damuwa mai gida. Ka saka mata wani abu saboda suna da wasu bukatun da ba zai yi komai sai sun tsuguna sun ci a bamu ba. In ka bata ɗan ƙaramin kuɗin nan 10,000 20,000 gwargwadon samunka, in samunka iya da yawa ka ƙara mata, to za ta yi ɗauki wani nauyin da ma baka sani ba. Sai ka ga a Ramadan ɗin nan sai iyalanka ta sai abinci ta raba sai da ce wa yasa mai gida ne ya ce a kawo muku. Ni wannan ya sha faruwa da ni, iyalai su yi alkhairi kuma sai a mun gode, sai ya tambaya sai ya ce to ai ba sai an gaya maka, mun samu dama sai mu yi. Ko a bana akwai gidajen da an kai abinci na ya ta samun sakonni na godiya, amma iyalai suka yi wallahi ban sani ba. So wannan mai dalili saboda in ka kyautata musu akwai damar da za su ɗauke wani nauyi akan ka ko su yi aikin alherin da kai baka sani ba. Don haka